ke kin gane? Ya kin gane ni yacce nake son ki kin gane kina so na a yacce nake ko ba ka bace. Shi yasa nake son ki to ki yalla ana asiyayya da irin ta murmushi ne ko ba ka bace. Kin san akan ki sai teku ta kafi. A rana ta zama ba ta da haske wata da taurari sun daina haske a sararin samaniya. Akan ki ko na rantse miki da wanda rayuwata take wadansa sai na kashe mutum. Duk wanda ya zo ya ce zai raba mu da ni ke Allah ba ya ce ana ki bata yi cewa ne duk wanda ya ce azi ki zai taba kin gane na rantse da Allah sai yayi aman hanjinsa kin gane ai ba sai an yi kisan kai ba a ke ba za ki gane ba ke Allah auren ki fa nake son yi fa ko ta alin yaya da dan mai sama dan yi kin gane ke dan hanta ya kin gane ko ba haka waje to ke kin ga bata rai kamar na kawo miki tallan talauci kin ga dan murmushi ma to ai yanayin maganar naka ba magana kisan kai gaske. Idan za a auren mu zaka daina wannan halin ko? Kin gane. Ni a duk yacce nake. Kin gane ba na canja dan aso ne. A yacce nake haka nake. Ko ba ka bace. Amma dai ka san ina son ka ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ba da amuwa dan iya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mu ne mana haba. Ya kai ne. Kuma ka Haba ne. ba gane ni bane. Wallahi ina tare da barguna ku zo kuna ce min menene ku je mana ko ma me ce da mu gama. Baby ka san su ne? Kin gane yan sai yan angon mu. Kai. To ka ji mana. Haba gumaka. Allah ni kace mace kan karan. Ka tsaya ka ji da Allah. Haba kai ka san mu mun san ka. Billahi dan Allah dan manzan Allah ka ban minti daya. Sallallahu alaihi wasallam. Kai za ka zo. Kai za ka. Gane. Gidan jira nan ina zuwa barin ji uzurin su. Gumaka kana ji ko kaga wannan yarinyan ka bari za mu ratsa ma za mu tsara ta taimakon ka zami kaga yarinyan nan kyakkyawa ce Wallahi. billahi lazi ba wani mutunci ne da ita mana sun ta to za mu tsara ta kai dai duk abin da muka ce maka ce haka ne duk abin da muka ce ka ce haka ne Amma kun gane kakko a tela mata wancan lissafin idan kuka tela mata lissafin nan na rantse muku da wanda rayuwa ta take wajensa sai na cire muku kafofi. Kuma muke so mu taimake ka. Wanda za mu taimake ka kuma wanda za mu taimake ka kuma kana mana barazanar mutuwa Ba so wannan yarinya ta kwace. yanzu in ka gyara mu ba mun ji daɗi ba tafiya ka gudu ka bar angon nan daɗi muke ji in kana nan muna jin daɗi in ka Saboda haka kawai duk an muka duk abin da muka ce ma ka ce haka ne Na ji ku amma fa kakku wuce gona da iri ko ba ka ba. karka da mu idan mun wuce gona da iri in aure Hadiza gaban Kwarai kuwa. billahi lillahi Kaga ba za ka aure ta ba kenan. Bayan Allah ya haka ina tare da farin ciki na abun kaunata. Sannan kuma ku zo ku kora min shi. mu taimaka miki muka ba mu yi Taimako? wallahi Wallahi. In banda dai Allah ya sa muna da taimako. Kokari muke mu kwace ki daga wani masifa da zaki shiga. Wallahi da ba za mu tsaya nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ni aina wato farin munafincin naku ya tashi daga cikin gari ku zo har kofar gidan mu ku zo ku kora min sai saurayi. da Allah dakata kin ga wancan da yake gani shi tsohon dan iska ne tsohon dan daba ne A haka nake son shi. a anguwan mu kadai ya kashe 18 Dan daba. ko ba ka bane Haka ne. Gadon maita ne kaf gidansu. Tattabara baya wucewa ta saman gidansu. ko ba ka bane Ko ba haka bane? Haka ne. Ba za mu miki karya ba. ni ka san me yasa nake tausaya mai yarinyan nan ina yarinyan bayan layin mu Sadiya. wanda ya cire babanta kafa akan babanta ya mashi magana an san dan iska ne ya cire babanta kafa Wai dan Baban budurwar shi? wai dan baban ya tambaye shi me da wani irin so kake mata. Kawai. A to ni uban kenan kashi na wazi. abinda nake so da ke abu ɗaya ne ki fahimce mu samu fahimta a cikin fahimta sai a yi fahimta A wani irin fahimta kake so a yi kuma bayan wannan? kin ga wancan tsohon dan iska ne Wallahi gwamnatin jiha ce take neman sa. Allah! In banda dai Allah ya sa mu ba bugunta bace a ranmu. Wallahi da kiran ma'aikata za mu yi har da ji a kama. Wallahi har da ji. To duba mu kai. Ku rufa min asiri. ba ruwansu da wannan hancin naki Dan Allah ku rufa min har asiri. zaki da Wallahi bari A'a. dan shaye-shaye ne. Dan daba ne mai kashe mutane. Barawo ne, maye ne, ba ƙarya na masa ba. Ko ba haka bane? A gaskiya ne haka ne. To wallahi
wallahi ki raba kanki shiru ki raba kanki Dan Allah daga ina kuke? mu fa abokanan shakikansa ne mun da kika ga mu abokansa ne. Dan Allah me zan muku in biya ku wallahi ashe kuma soyana ne ban sani ba. Ni sunana Muhammadu Buhari Salisu Keti na yayi Ajibo, wannan kuma Jagwado baban kowa. Yawwa ki gane cewa ba wai cutar ki zamu yi ba. Yanzu mu da za ki gane wani abu ma da sai ki fahimta, idan fahimtar ta yiwu sai mu fahimta. A cikin fahimta ya samu fahimta. Ta fahimce mu za ta ne. Shikenan. Ki raba kanki da wannan. Yawwa ki fahimce mu. Ai yanda kuka kamo wannan labarin. Yawwa. Yanzu nan ma kuwa dama an sha gaya min amma ban yadda ba amma tun da ku ne gaskiya na yadda da maganan ku. Shikenan. Kai na gode muku Allah ya saka muku da alheri. Ki fahimce mu. Ƙarya na masa ba. Ko ba haka bane? A gaskiya ne haka ne. Mun gama aikin. Za mu tafi za mu yi nan saboda tsaro. Ai Allah ya muku albarka. Allah ya biya ku. Kun fahimta ta ne mu. Sun zo ne sun cika. Ake, ba na ga fulawa. A'a daga ta malam. Kar ka kuskura. A ce halika kenan. Na me suka zo suka tela miki. Hey! Ai yanzu ka ƙara tabbatar min cewa ga halinka. Ashe kisan kai kake yi? Allah, a dare. Bani da lokacinka.